Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Nigeria maza da mata, ni ne naku Zubairu Isa. Ina nema ga Nigeria da Allah wanda duk yayi karo da wannan bidiyo yayi partage yayi like yayi comment. Bidiyon nan yau muna so bidiyon nan ya fara fale presidential insha Allah. Yau bidiyo na mayya ne. To abinda muke kira ga shugabannin sai NSB da Allah da Annabi, wannan rigimar da muke tsakanin ta mu da Benin. Wannan rigima da muke tsakanin mu da Benin ba yanda za a yi Benin su ci nasara akan mu in Allah ya yarda bi iznillahi da goyen bayan yan kasa. Me yasa ni gai haka kuma saboda mu samu yan kasan mu kai guda, amma ku shugabanni sai kun dibi wani wuri. Yanzu menene muke nan muna kwasanta wahala, kun gani wanda ya zo jan nema yi wata nawa yana neman kuɗi ya taso ya zo gida, wanda duk ya tashi zuwa gidan nan da ya kai wurin da kaza ya ina ya kwan nan rayuwar shi duk inda take ya ɓaci, tana yiwa wanda an matukan magoyi bayan ku ne amma ran nan din yana iya yi aji abu. To dan haka muke so akwai solution kin da muke so shugabanni su diba su gani in ta ƙasa ta kiya koma ta sama. An ce ƙasa an ƙare komi, ƙasa tana iya ɗauka komi da komi wannan. In Allah Ubangiji da abin da muke nema ga shugabanninmu yau mun gani tsakanin su dibi ƙasashen da suke da wannan matsalar, waɗanda suke dole ba su isa wuce sai sun bi ta Burkina nan ko kuma ta Benin. Waɗanda suke da wannan matsalar kamar example Senegal, waɗanda ke nan haka kamar Senegal, Mali da na Burkina, kai waɗanda suke da su dai duk inda za su na sai sun bi wannan hanyar ne sannan su zo gida. To su ya kamata a diba a gani in ma za a iya, mun gani abu yana da wuya amma za su iya tunda Burkina tana da kamfani, akwai Kangala Transfer, akwai Air Burkina, duka akwai Sky yana sauka Burkina. To za su iya su diba su gani tsakanin su da Burkina su shirya a yadda abun zai sauƙaƙawa. Tunda Benin ta kiya, duk wanda ya zo waga a gaya masa cewa zan kullum ana samun ball biyu ball uku suna tashi waga Bamako. Me yasa ni gai wannan wurin saboda akwai mun gani jirgin Niger da nan Niger ta yi ko ina tsada jirgi zuwa kasashen na kusa. Duk inda ka ɗauki jirgin ce Niger ne za kana yayi ko ina tsada, tana yiwuwa rashin fasaje ne, tana yiwuwa wani tax ne yayi tsada. To abinda muke kira ga shugabannin CRSP dan Allah su diba su gani idan abun da za su iya su gyara ne ana iya a gaya ma duk waɗannan suka zo waga su zamana da kwamfani na waga su diba su gani menene za a yi a rage ma tax din, za a iya in tax ne za a iya a rage masu jirgi yayi sauki. Duk wanda ya je waga nan ya ɗauki jirgi sanya mai a sauƙaƙa ma mutane daga waga, in ana so a ce jirgi daga waga jikka 150 su samu taxi din za su rage musu, saboda yadda jirgi zai iya tashi daga waga jikka 150 suwa jikka 150 dai haka alal misali zuwa dai dai fankwa na example ne kwa kamar yadda an ka gaza bai iya takura mutane tunda 150 ba yayi wasu tsada, amma dai 150 da waga zuwa Nyamai in ma aka maida shi 150 daga waga zuwa Nyamai mutane da yawa za su iya dibawa su dauki wannan abu, kowa ya sani. Ko kuma a diba a ga idan zai yiwa da kasashen uku ku zamna ku tattauna menene za a iya a samu su samu yan Nijar su samu sauƙin jirgi daga waɗannan ƙasashen uku duk inda suke, in za ku tahiya su ɗauki rabin su gadan su wuce. Duka wannan abu ne mai yiwuwa ga ƙasa, in an ce ƙasa an ƙare magana. Ya kamata wannan saƙon yau ya kamata a diba, saboda ku dibi yadda ƴan uwanmu suke yau frontier kenan na Benin. Yanzu yau sai mun tashi an ce ga mutane da Benin, waɗanda ke da Benin waɗanda a Benin ya kamata kuma gwamnati ta sa kargo a diba mutum nawa ne a halin yanzu actual, addi mutum nawa ne annan wa'anda ba zo a gaya musu kar su shigo hanya ga halin da take ciki, wa'anda annan a samu a yi research ma a san mutum nawa ne, gwamnati ta sa a dawo da su in waga ina inda ake iya kargo ke iya sauka, a sa kargo a kwashe su a kai su Niger, waɗanda ba su iso ba nan na masu tuwa daga Niger a ce su koma sai a sasanta duk abin da ga yiwa. Na sani zan faɗin wannan magana akwai wanda abubuwan za su yi ma ciwo sosai da Allah su yahe ni, saboda magana ta muke ta neman solution hanyar za a samu Nigeria mu samu sauƙin tahiya. Hanya ce muke nema wadda sauƙaƙaƙa, paske mun sani yau akwai ka duke wasu ta ɓaci wurin nan, wanda dukiya ta ɓaci kan nuna mai wannan magana zai ganin kai ba mu maƙin shi irin ka. To kuma ba haka bane, in ka ji ana magana dukiya akwai lahiya ne, ana magana lahiya ne. Waɗannan da annan muka waɗannan da su Benin ba su ba ta dukiya mu suke ba, ta lahiyar mu ta suke yi. Dan haka muna goyon bayan sai na asibe haji bi har gobe, amma abinda muke nema su ma su dibo talakawa nan da ke baya gare su ma su sake su dibo su gani menene halin da suke ciki. Lalle mun sani ba mu ce ba su kula da mu, suna kula da mu, amma har yanzu su ƙara su diba wannan matsalar ƙarara ce gare su in suka ɗaura niyya. Wanga Benin ta zo silson kinta na ƙarshe ne wannan, in suka hana ƙetare ruwan har yanzu ai ba daɗi za ta yi musu ba. Masarar su da Benin tana ƙetara tana zuwa Nijar sai so ana shigo su kuɗi, idan suka hana tabbar ƙetara muna da faranciyar 7 biyu ne gare su, faranciyar 2 ne ko 3 gare su, faranciyar 3 ne gare su, mu muna da faranciyar 7. Wasu za su iya wata abu za ta iya shigo mu wata hanya. Masar ta tana izuwa ta kai ta Benin, mu sayo ta daga Benin, tana izuwa ta je Togo, mu sayo ta daga Togo ta shigo Niger. To su in muka ce ba ta shiga ya za su yi?
dan haka abin da nake so mu gane kenan shine duk abin da za mu yi mu sani cewa waɗannan da annan muka faɗa su na bene kenan ba bene muke faɗa su ba population kin bene muke faɗa su ba makiyan mu turawa da annan su muke son mu samu ba mu yace mu bene su kore su amma idan kunne ya gani an ce jiki ya tsira in kunne ya jiya jiki ya tsira kenan shine muke so shugabanni har yanzu mu goya musu baya muna goyon bayan ku 100 amma dan Allah dan annabi a dibi wannan haraka ta jirgi a gani yara Nigeria waɗanda ke waɗannan kasashen da matsalar ta shafa kakana za su samu sauƙin jirgi ku zauna da masu kamfani kan nan ku zauna da kasashen nan a tattauna a gani menene za a iya samu wajen jirgi haraka ta zo da sauƙi dan Nigeria wanda annan duk wanda yake da hali ya dauki jirgin shi wuce duk wanda zai iya kashe shika 150 ga hanyar nan ce jirgi shika 250 yana iya hawan jirgi ya taye shi jama'a diba a gani abun kwada ta zo ƙarshe amma ka ta yi wuya kuwa assalamu alaikum